ka saurara domin ka samu nishadi. Mijin Beauty, littafin Abdullahi Yahaya Sa'ad Zaria, ni kuma mai karantawa BIGTIME326. Ɗora kafar sake da wuya a katafaren ƙofar gidansu, sai ya ji a lasifika ana cewa alhamdulillah alhamdulillah. An ɗaura auren Marwan Abubakar tare da amaryarsa Shukura Aliyu. Mutanen da suke a wurin kowa sai murna yake, ana farin ciki, amma banda Marwan wanda ya yi mutuwar tsaye duk da bai fahimci abin da ke faruwa ba a wurin. Amma kuma shi Marwan ya tabbatar da cewa duk a cikin gidan gaba daya babu wani Marwan sai shi kadai a gidan. Har ya fara tunanin cewa to yaya Abba zai yi min haka ne wai ni? Ko da yake dai sai ya fara tunanin cewa ko da yake dai ni da ma dai yau ne na dawo daga makaranta daga Indiya, ta ma za a yi a ce ni. Zuwa can yana cikin wannan tunani sai ga Fauzan ya taho yana cewa oyoyo yaya na kaina sanni da zuwa. A cikin wannan lokaci sai ya katse masa wannan tunani nasa tare da karban jakar da ke a hannunsa. Juyowar da zai yi ta gefensa kuwa sai ga abokinsa Faruk ya taho yana faɗan cewa ango ka sha mai, ango ka sha mai. Ya na ga har wani kyau kake yi ne haka? A lallai gaskiya za a sha angwanci a wajen nan. To sanni da zuwa. Marwan shi dai kam yana tsaye sai ya amsa masa, sai ya ƙara da cewa naga kamar ana ɗaurin aure, ko dai ƙanina ne zai shiga daga ciki ne. Buɗan bakin Faruk ke da wuya sai ya ce ba na son iskanci, ni dai kawai mu je ciki, Abba yana can yana zaune yana jiran mu. Daga nan ne fakan sai suka ringa kutsawa a cikin mutane suna shiga cikin gidan. Duk inda suka bi sai Fauzan ake yi wa murna, ana tambayar sa'ina yayin nasa. Ango shi kuma yana nuna Marwan, saboda ba kowa ne ya san shi ba. A haka dai har suka isa a falo zuwa wajen abban nasu. Suka gaisa, ana ta dai yi masa murna tare da sannu da zuwa. Ya ɗan fakaici idan mutane yana cewa Abba me ke faruwa, ni fa ban gane ba. Abba yana jinsa amma ya yi masa banza da shi. Ya ƙara kiran Fauzan ya ce yauwa zo ka ɗauki kayan yayin naka ka kai shi ɗakin nasa ya huta, domin an jima kuwa ina tunanin tabbas akwai walima da za a yi. Sai kuwa Marwan ya bi Fauzan har suka isa ɗakin, ya kalle shi tare da faɗin ina ummata. Fauzan ya ce ka huta, za ku gana a ango. Nan kuwa sai Marwan ya ce yauwa, me yasa ake ce min haka? Mene? Fauzan sai ya ce masa ni ma dai haka na je ana faɗa. Sai ya yi sauri ya fita ya bar Marwan da tunani, ya yi tsaye cik. Zuwa can, hai yanwa ku yi haƙuri, za mu sake muku sabo a sati mai zuwa, amma ina so na samu goyon baya daga gare ku. Idan shi na ci gaba da yi muku, idan kuma a'a, ina son kowa ya zo comment below ya yi min comment da abin da ke aransa akan wannan bidiyo. Na gode. Ni ne naku BIGTIME326 Hausa Rafa.